Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau za mu yi nazari akan transistor. Transistor wata ƙaramar kayan lantarki ne, ma'ana semiconductor, wanda aka gine ta da sinadari na silicon. Tana sarrafa babban lantarki, ma'ana current. Tana current control. Sannan wani lokacin ma takan canza wuta a matsayin switching, ma'ana kamar wani makunni ta canza ta yi. Wani lokacin kuma takan ƙarfafa sigina a matsayin tana ƙarfafa sigina, yadda a turanci ake cewa amplification. Wannan transistor yana da nau'ika guda biyu, manya-manyan nau'ika guda biyu. Akwai wani nau'i na farko da ake ce mar bipolar junction transistor, wanda ake ce masa BJT. Yana da ƙafafu ko ɗakuna guda uku. Akwai base ana amfani da B a madadinta, ma'ana tushe. Aikinsa shine sarrafa yawan lantarki. Akwai ƙafa ta biyu ko ɗaki na biyu wanda ake ce mar collector, ana masa amfani da C a madadinsa. Shi kuma wannan shine current yake shiga wajensa. Akwai ƙafa ta uku wadda take ta ƙarshe, tun da dama mun ce ƙafofin guda uku ne ko ɗakunan guda uku ne, wanda ake ce mar emitter. Shi kuma ana mar amfani da E, shine mai fitarwa. Ma'ana current idan an riga an sarrafa shi a wajen base, tushe kenan, to shi kuma emitter E shi zai fitar da shi. Don haka wannan su ne ƙafafu ko ɗakuna wanda bipolar junction transistor yake da shi. Sannan shi kansa bipolar junction transistor, wanda aka fi sani da BJT, ya kasu gida biyu. Akwai NPN, akwai PNP. Amma NPN ya fi shahara, an fi saninsa, duk da yana da daraja. Akwai wanda yake mai darajar 2N2222, akwai kuma mai darajar BC547. An fi saninsa, ya fi shahara. Shi wannan NPN ɗin da aka fi saninsa ya fi shahara, shi yake ya fi amfani da wannan bayanin da aka yi na ƙafafun transistor bipolar ɗin nan, to ya fi amfani da su 100% a yanda suke. Shi kuma PNP bai shahara ba, to shi kuma yana kishiyantar NPN ne, ma'ana aikinsa saɓanin yanda NPN yake yi, haka yake. To sai nau'i na biyu, wanda yake shi ake ce masa metal oxide semiconductor field effect transistor, wanda aka fi saninsa da MOSFET. Shi wannan MOSFET ko metal oxide semiconductor field effect transistor yana da ƙafafu shi kuma guda biyu. Akwai abin da ake cewa N channel, akwai P channel, da su yake aiki. Shi ma kuma wannan metal oxide semiconductor field effect transistor, wanda aka fi sani da MOSFET, shi ma ya kasu kaso biyu. Akwai FET, akwai JFET. Amma wannan kashi na biyun yana aiki ne akan voltage, ma'ana ƙarfin lantarki. Shi kuma wancan bipolar junction transistor yana aikinsa ne akan current, ma'ana girma na lantarki. Ana samun fahimci yadda abin yake. Don haka bambanci tsakanin BJT da MOSFET shine, shi BJT current control yake, ma'ana yana sarrafa current ne. Shi kuma MOSFET yana voltage control yake, ma'ana yana sarrafa ƙarfin lantarki. Amma abin da zai taimaka mana shine karanta data sheet
na transistor shi zai taimaka mu fahimci current nawa ko voltage nawa muke bukata a ayyukan da zamu. Na gode, sai mun haɗa a darasi na gaba. Kada mu manta mu share, mu follow, mu like don wasu su